ko idan kana tunawa ka ce sai da tuna Fatimatu Zahra yar manzon Allah wanda ita kadai ce yar manzon Allah da ta rayu da babanta kuma ta ga wafatun manzon Allah, in kana tunawa da bakin cikin da sai da tuna Fatima ta dauka, ai wannan bakin cikin zai iya narka dutse ma ina ka. walau khuliqat qulubun min hadidin lama hamalat kama hamala al'azab wa kuntu idza sa'altu al-qalba yawman tawalla ad-damu an qalbi al-jawab. wallahi ko dutse ba zai iya dauka ba, zai narke. babanta manzan Allah shugaban duniya gaba daya ya koma zuwa ga Allah, shi yasa wallahi babu wanda ya kai Fatima daraja bayan manzan Allah, wallahi babu, wallahi babu, ba mai musu da wannan sai nasibi, ba wanda ya kai sai da Fatima daraja bayan manzan Allah alar ra'asi wal ain. kuma duk abin da muke nema na wasila a gurin manzan Allah wallahi muna nema a gurin Fatima alaiha salatu wassalam. san ta ibada ne, san ta rabo ne. duk wanda ka ganshi, shi yasa ko mafarkin sayyidatuna Fatima in ka ji an ce maka mutum yayi mafarkin sayyidatuna Fatima, kalle shi ka kalli makaminsa, waye shi? saboda su masu jarrabawa ne da Allah ya jarrabe su kuma suka ci jarrabawa. al-mumtahinatu latim tana al-maula fawajadaha limam tahana bihi sabiratun mutma'inna wa radiya. ta ce wayyo bakin ciki ya kai babana. annabi ya ce Fatima daga yau ba wani bakin ciki tare da babanki, saboda babanki zai tafi zuwa ga abin da babu wanda zai gudu ga wannan abin, amma ki sani muna tare da ke ranar alkiyama. to Allah ya sa muna tare da Fatima alaihassalam ranar alkiyama, muna tare da 'ya'yan Fatima alhassan da Hussein, muna tare da jikokin Fatima da sauran zuri'anta da haulanta. Allah ya saka mu cikin damanansu da yardansu, albarkan annabi Muhammad.